sabada ga baba sadik ango ya da lafiya maso ya muna da jin dadi Allah kai muranan jin zabe kuma mu kara jin dadi sabada ga baba wani ahalitta ka cike ci a jinkai kuma kai ka aiko da mai qur'anin da yayi hani kan kisan kai sabbai sun yi wa addini ayyuka ba mu san kai ka sanya sharifa wan duniyan nan masu jan kai ya rabbana bai wadan ango darajan wakilcin mutane siyasa ba daga rage man kidan nan ni haidar na gaishe da baba ma'ana barfesa an gwaz mun ci shi ke yanke gaba maman tara ba alsa ta huta hajjiya ai babba kai sadiq dan ango abdullah muna mamaraba je habuja dan abdullah siyasa ba daga baba siyasa ba daga jam'iya mai le'en sababin sun amince yauran da duza a ce fidi doka da karke a zance kowa ya ce baya kaunan lema ya zama abin kwatance ku jama'a duk mu dauko ango mu kasance a dace ya rabbana bai wadan ango darajan wakilcin mutane siya